Labarai da dumi-dumin sa. An kama yaro mai shekara 17 da laifin yi wa ‘yan mata 10 ciki, rundunar ‘yan sandan jihar Rivers. A ranar Talata ta ce jami'anta sun kama wani yaro ɗan shekara 17 mai suna Nobu Nzochi da kuma Chigozie Ogonna mai shekaru 29, bisa zargin suna amfani da wata masana'anta na jarirai. Haka kuma an kama wasu 'yan mata guda biyu da ake zargi: Favour Bright mai shekara 30 da Peace Alikoi mai shekara 40, waɗanda ake zargin su ne shugabannin ƙungiyar da ke safaran jarirai. Rahotanni ya nuna cewa mutane guda huɗun nan da ake zargi suna aiki ne a ƙaramar hukumar Obio Akpo da Ikwere na jihar Rivers. Rundunar 'yan sandan sun bayyana cewa ƙungiyar ta ɗauki hayar Uzochi da Ogonna domin su yi lalata da wannan 'yan mata guda 10 fanfalaki tare da yi musu ciki. Waɗanda aka ceto a aikin sun kai su 10. Haka zalika yawancinsu suna da juna biyu. Iringo Keko Speto na 'yan sanda ya nuna cewa binciken da aka gudanar ya bayyana cewa a lokacin da wata yarinya ta haifi jaririnta, shugaban ƙungiyar ya ajiye jaririn a inda ya biya naira 500,000, a inda ya biya waɗan kuɗi naira 500,000. Mun samu wannan labarin ne kai tsaye daga Punch.